Bismillahir Rahmanir Rahim. Karatunmu na yau zai kasance ne akan i'rabul fi'il wal fa'il wal maf'ul bihi. Ma'ana i'rabin fi'ili da fa'ili da maf'ulun bihi. Amma kafin mu tafi kai tsaye zuwa ga karatunmu akwai buƙatar mu san me ake nufi da i'rabi. Idan aka ce i'rabi a nahawu me ake nufi? Shi ne za mu fara magana a kansa. Awwalan ma'anar i'rab, ma'anan i'rabi. Idan aka ce i'rabi menene abin da ake nufi? Al-i'rabu huwa bayanu wazifatul kalima wa dhikru hali akhiriha min raf'in aw nasbin aw jarrin aw jazmin. أو نصب أو جر أو جزم. مع بيان علامة الإعراب مع بيان علامة الإعراب. Na'am, idan aka ce i'rabi a nahawance shine i'rabi huwa bayanu wazifatul kalima, shine bayanin aikin da kalima take yi, wa dhikru hali akhiriha da kuma ambatan matsayin ƙarshen kalma. Ma'ana duk sanda ake magana akan i'rabi dole sai an yi magana akan ƙarshen kalma. Min raf'in, ma'ana ƙarshen kalman nan ko dai ta zo da raf'u. A karatunmu na baya mun yi bayani mun ce akwai nau'i na i'rabi guda huɗu. Akwai raf'u ko ka ce ruf'a, akwai nasbu ko ka ce nasba, akwai jar ko ka ce jarra, sannan kuma akwai jazmin ko ka ce jazma. To shi wannan al-i'rab yana bayanin wato aikin kalma ne tare da ambatan matsayin da take ɗauke da shi a ƙarshensa. Ma'ana ƙarshensa ɗin nan ko dai ya kasance mai ruf'a shine marfu'un kenan, ko kuma ya zo da nasba shine mansubun kenan, ko kuma ya zo da jarra majrurun kenan, ko kuma ya zo da jazma majzumun kenan. Kuma a karatunmu na baya mun ce idan muka ga ruf'a alamansa shine dhamma ne a ƙarshensa, idan kuma nasba ne fatha ne a ƙarshensa, idan kuma jarra ne kasra ne a ƙarshensa, sannan kuma idan jazma ne sukun ne a ƙarshensa. Ma'a bayani alamatul i'rab, tare da bayanin wannan alamatul i'rab ɗin. Ma'ana shine dai maganar da muka yi. Alamatul i'rab na ruf'a shine dhamma, na nasba shine fatha, na jarra shine wato ainihin kasra, sannan kuma na jazma shine wato ainihin sukun. Ina fatan an fahimta. To shi wannan shine i'rabi, ma'ana kawai yana bayani ne akan aikin da kalma take yi a jumla, sannan kuma ya ƙarshen kalman take kasancewa. Ma'ana ƙarshen kalman ya kamata ya zamo ne da ruf'a ko da nasba ko da jarra ko da jazma. Wannan kenan. Sannan kuma idan aka tambaye ka idan aka nema daga gare ka ka yi i'rabin kalma, idan aka ce mana yi mana i'rabin kaza, idan aka ce maka yi i'rabin kaza, abin da ake nufi a maganan nan da ake yi ka yi i'rabin kaza shine zaka duba daga wato ainihin ta'arifin i'rabi. Kenan ana tambayan ka ne
ma nau'ul kalima idan aka ce ka yi i'rabin kalma wa'innan abubuwan ake nufi, ma'ana menene nau'in wannan kalman. Sannan kuma na biyu kuma ma mawqi'uha fil jumla, ma mawqi'uha fil jumla, sannan kuma ma alamatu i'rabiha, sannan kuma na ƙarshe shine wato limadha kanat hadhihi al'alama, wa'innan sune abubuwa guda huɗu ko kuma tambayoyi guda huɗu da ake so ka amsa idan aka ce ka yi i'rabi. Ma'ana idan aka baka kalma aka ce ka yi i'rabin ta sai amsoshin tambayoyin nan guda huɗu sun fito shine ka yi i'rabi. Idan amsoshin tambayoyin nan guda huɗu ba su fito ba to i'rabin ka ba cikakke ba ne. Menene abin da ake buƙata a wurinka? Farko dai ma nau'ul kalma, menene nau'in wannan kalman? Idan ba mu manta ba mun ce muna da anwa'ul kalima guda huɗu, ko dai kalman ya kasance marfu'un, ko ya zama mansubun, ko ya zama majrurun, ko ya zama majzumun. Ma'ana nau'in kalman ko dai ya zamo mai rufa, ko kuma mai nasba, ko kuma mai jarra, ko mai jazma. Sannan kuma tambaya na biyu da zaka amsa shine ma alamatu i'rabiha, me alaman i'rabin ta? A wannan matsayin namu mun ɗau alaman i'rabi guda huɗu, mun ce akwai menene fatha, kasra, damma da sukun. Wannan shine tambaya na biyu da ake so ka bada amsa idan aka tambaye ka akan i'rabin kalma. Sannan kuma ma mawqi'uha fil jumla, menene mawqi'in wannan kalma a cikin jumla? A ina ta faɗo a cikin jumla? A wani matsayi ta zo a cikin jumla? An fahimta? Ta zo a matsayin fa'il ne, ko maf'ulun bihi ne, ko menene? Shi ma tambayan dole sai ka amsa shi. Sannan kuma tambaya na ƙarshe, limadha kanat hadhihi al'alama, me yasa ta kasance wannan alama? Ma'ana idan ka ce alamar ta fataha ne sai ka gaya mana me yasa alamar ta kasance fataha. Idan ka ce alamar ta kasra ne sai ka gaya mana me yasa alamar ta kasance kasra. Idan ka ce alamar ta damma ne sai ka gaya mana me yasa alamar ta damma ne. To wa'innan su ne abubuwa guda huɗun da idan dai aka baka i'rabin kalma, wa'innan abubuwa guda huɗun suka fito to ka yi i'rabin nan cikakke yanda ake so. Ina fatan muna tare. Na'am, wannan kenan. Sannan kuma daga darasinmu yanzu mun gane me ake nufi da i'rabi. To yanzu abin da za mu karanta ko kuma abin da za mu yi bayani a kai shine i'rabul fi'l. I'rabi ma'ana bayani na aiki na fi'ili da kuma yaya ƙarshen kalmar ta zai kasance, saboda mun ce i'rabi shine bayanin yanda kalma take kasancewa, bayanin aikinta da kuma ya ƙarshen kalman, me ƙarshen kalman za ta ɗauka. To abin da za mu duba shine i'rabul fi'l, i'rabin fi'ili, wal fa'il da kuma fa'il, wal maf'ulu bihi da maf'ulun bihi. Yanzu mun san me ake nufi da i'rabi. A cikin karatuttukan mu na baya mun yi bayani akan abin da ake nufi da fi'ili, mun yi bayani akan abin da ake nufi da fa'ili, mun yi bayani akan abin da ake nufi da maf'ulun bihi. Wannan ba sabon abu bane a wurin mu. To kai tsaye za mu ɗauki misalai mu gani a ya za mu yi i'rabin su. An fahimta? Za mu ɗau misalai mu gani ya za mu yi i'rabin su. A misali na farko da za mu ɗauka, za mu ce misali idan muka ce mathalan, idan muka ce ضرب المعلم الطالب، ضرب المعلم الطالب، ضرب المعلم الطالب. Wannan jumla ta ƙunshi duk abin da muke so, domin daraba fi'ili ne, mu'allim fa'il ne, at-taliba shine maf'ulun bihi. Kuma dama muna bayani ne akan i'rabin fi'ili
da fa'ili da maf'ulun bihi. Yanzu mun ce kafin mu kira i'irabi kada ku manta mun ce sai amsoshin duka tambayoyi huɗun nan sun fito. Tambayoyi huɗun nan gaba ɗaya sai amsoshinsu sun fito sannan za mu ce i'irabi ya cika. An fahimta? Kenan duk wata kalma da muka ɗauka a nan in za mu yi i'irabinta dole sai amsoshin nan guda huɗu sun fito. Bari mu fara da ɗaukan daraba. Idan muka ɗauki daraba ya za mu yi i'irabin daraba? Za mu ce shi daraba fi'lun madin ne mabniyun على الفتحة الظاهرة على آخره wannan shine i'irabi na daraba. Ma'ana daraba fi'lun madin ne, fi'ili ne madi, ma'ana aikin da aka riga aka gabatar da shi. Mabniyun alal fathati, an gina shi ne akan fataha az-zahira wacce take bayyananna ala akhirihi a ƙarshensa. To idan muka duba wannan i'irabin sai mu duba sun amsa mana duka wa'innan tambayoyin nan guda huɗu, 1, 2, 3, 4. Farko dai ma nau'ul kalma, ga kalmar nan daraba. Ma nau'ul kalma, menene nau'in wannan kalma? Mun ce muna da anwa'ul kalma guda huɗu ko dai ya kasance raf'a ko nasba ko jarra ko jazma. Yanzu tambayan nan ba nau'ul kalma a nan sai mu dawo i'irabin mu. Menene nau'in wannan kalma na daraba? Nau'in ta shine menene? Albina, ma'ana mabniyun ne. Idan ba ku manta ba wa'innan alamatul i'rab din anwa'ul kalma muna da anwa'ul kalma muna da kuma anwa'ul i'rab muna da alamatul i'rab. An fahimta? Mun ce anwa'ul i'rab guda huɗu ne, su ne ar-raf'u wan nasbu wal jarru wal jazmu, sannan kuma muna da alamatul i'rab fatha kasra damma sukun. Abin da ba mu yi bayani akai ba shine nau'ul kalma. Nau'in kalma ko dai ta kasance mabniya ko ta kasance mu'raba. A gurguje me ake nufi? Idan kalma ta kasance mabniya ma'ana wanda take zuwa da hali ɗaya a ƙarshenta. Idan kuma kalma ta kasance mu'raba wanda menene zai iya caccanzawa, baya zuwa da hali ɗaya a ƙarshensa. Wani sa'in za ka iya ganinsa da fataha, wani sa'in ka gansa da kasra, wani sa'in ka ganshi da damma. To anan ma nau'ul kalma, menene nau'in kalma? Shine wannan mabniyun, ma'ana mabniyi ne. Kamar yadda na ce muku nau'ul kalma tana da nau'i guda biyu, ko dai ya kasance mabniyun ko ya kasance mu'rab. To wannan daraba din fi'lu madin ne mabniyun, kenan nau'in ta shine menene? Mabniyun. Ko duk inda ga fi'lu madi yana zama mabniyun ne, ko ina kaga fi'lu madi mabniyun ne. Wannan kenan, wannan tambayan ta fita. Tambaya na biyu kuma aka ce ma alamatu i'rabiha, menene alamar i'rabinta? Alamatul i'rab guda huɗu, ko dai fatha ko kasra ko damma ko sukun. To mun ga wannan alamatu i'rabiha shine al-fatha, mabniyun ala al-fathati. Sai tambaya na uku, ma mawqi'uha fil jumla, aina ta kasance a jumla? Fi'lu madin mabniyun ala al-fathati az-zahira ala akhiril jumla, ya zo ne a ƙarshen jumla, nan shine mawqi'inta a cikin wannan jumla. Tambaya na huɗu, limadha kanat hadhihi al-alama, me yasa wannan alaman ta kasance fataha? To abin da yasa wannan alama ta kasance fataha shine shi fi'ilu madi in dai bai haɗu da komai ba ana gina shi ne akan fataha. Kun ga yanzu daraba din nan, wannan daraba din bai haɗu da komai ba, to za mu gina shi ne akan fataha. Amma da zan ce darabtu, kun ga yanzu wannan fi'ilu madi din ya haɗu da ta'un din nan, shi yasa ba fataha bane a ba'un na ƙarshe. Ba'un na ƙarshe ba zai zama fataha ba, zai zama menene? Sukun, sabida ba shi kadai ya zo ba, ya haɗu da wani abu. Amma anan da ya zo shi kadai daraba, kun ga ba'un din ƙarshen sai ya ɗauki fataha. Ina fatan an fahimta.
to wannan kenan. Limadha kanat hadhihi alama, me yasa ta ɗauki alaman fataha? Sabida ta zo ita kaɗai ne bata haɗu da komai ba. Nan gaba insha Allahu a karatunmu na gaba za mu zo mu yi bayani me yasa idan fi'ili madi ya haɗu da wani abu alamarsa take canzawa, sannan kuma me ake kira mabniyun, me ake kira mu'rab. Wannan mun yi su a gurguje ne domin kawai mu ga amsoshi guda huɗun nan sun fito. Wannan i'rabun daraba kenan. Sai mu je zuwa ga kan i'rabun al-mu'allim. I'rabun al-mu'allim, al-mu'allim i'rabunsa zai zama menene? fa'ilun. Al-mu'allim fa'ilun marfu'un, fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi الضمة الظاهرة على آخره. wannan shine i'rabun al-mu'allim. Fa'ilun marfu', ma'ana al-mu'allim fa'il ne. Dama mun ce fa'il shine wanda yake ɗaukan alama na damma a ƙarshen sa. Fa'il ne marfu'un wanda ya ɗauki damma, wa alamatu raf'ihi, alamar raf'unsa, ma'ana alaman kasancewansa marfu'un da za a gane shine menene? ad-dammatu zahira ala akhirih, damma da aka gani karara a ƙarshen sa. Sai mu duba i'rabun nan ya amsa tambayoyin nan guda huɗu. Farko ma nau'ul kalma, kalmar marfu'un ne. Nau'uha mu'raba ce kalmar, ma'ana kalmar mecece? Mu'raba ce. Kar ku manta mun ce anwa'ul kalima guda biyu ne, akwai mabniya akwai mu'raba. Kalma akwai mabniya akwai mu'raba. Mabniya shine ginanne wanda baya canzawa, mu'rab kuma yana iya canzawa. Nan nau'in kalma shine menene? Mu'raba. Wannan ya fita. Sannan kuma ma alamatu i'rabiha, me alaman i'rabun wannan kalma? Alamatu i'rabiha ad-damma. An fahimta? Shi ma wannan ya fita. Ma mawqi'iha fil jumla, me mawqi'inta a jumla? Ta zo a ƙarshen jumla ne, nan ne mawqi'inta a jumla. Limadha kanat hadhihi al-alama, me yasa ta ɗauki wannan alama na damma? Saboda mun san cewa idan ta zo marfu'un, alamar rufa a kalma shine damma. Sannan kuma yanzu mun yi i'rabun daraba, mun yi i'rabun al-mu'allimu, wanda ya rage shine at-taliba. Yanzu at-taliba sai mu ce da shi at-taliba maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi الفتحة الظاهرة على آخره. الطالب مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. الفتحة الظاهرة على آخره. ma'ana nan at-taliba shi zai zama maf'ulun bihi din mu, ba dan komai ba mun ce shi maf'ulun bihi fatha yake dauka a ƙarshen sa. Nau'ul kalma mu'rab ne, saboda mansub mu'rab ne ba mabniyun bane. Kenan nau'ul kalma mansub ne wanda kuma mu'rab ne. Alamatu i'rabiha, me alamatu i'rabiha? al-fatha. ما موقعها في الجملة؟ الفتحة الظاهرة على آخره. ما موقعها في الجملة؟ الفتحة الظاهرة على آخره. sannan kuma limadha kanat hadhihi al-alama, me yasa ta dauki wannan alama? Ta dauki wannan alama ne saboda maf'ulun bihi ne kuma mansubun yake zama. Mansubun kuma alamar da yake dauka a ƙarshen sa shine al-fathatu zahira ala akhiri. Wannan shine i'rabun mu wato ainihin na wannan misali na daraba al-muallimu taliba.
wannan kenan. Akwai misalai da zan bada yanzu sai a je a yo mana i'rabin su. Za mu bada aiki misalai da za a je a yo mana i'rabin su. Na farko shine wato shariba at-tiflu al-labana شرب الطفل شرب الطفل اللبن شرب الطفل اللبن. na biyu كتب محمد الدرس كتب محمد الدرس. Wa'innan misalan sune aikin da za mu bada a yi mana i'rabin su, sannan kuma a sanya mana su a comment section, za mu duba su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.